Sarauniya TV, tashar al'umma. Zuciya da buri kullum suke kawa, shirshi da kai kuma ba su haɗuwa. Dan na kunce kulli na sanya nasuwa, al'ajabi a gunmu su mafi zubar ruwa. Shi kuso bai cika sai an yi shakuwa, ko kaɗan ba na so in ga kin shige damuwa. Ba zan cire ba, kin fi sauran mata ba alfahar ba. Duk wanda zai kushe kanki ba zan kula ba, san mai uzuri halin kishi bai sani ba. Idan so ya kai so tabbas ana kama, na samu zaɓi daidai da ra'ayina. Muna kama. Sarauniya TV, tashar al'umma.